tufa danna subscribe kana danna alamar ƙararrawa mu saurare. Barkanmu da jimirin sake kasancewa da mu a cikin wannan channel ta mai albarka. To da idan wannan ya kasance shine zuwan ka na farko cikin wannan channel ta mai suna Arewa 25 TV, to da ka daure ka gyara zama domin ka ji kanun bayanan da muke dauke da su a yanzu haka. Mada ka daure ka danna mana subscribe kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin hakan shine zai baka damar samun ingantaccen bidiyon mu da zarar mun dora. Wanda a yanzu haka ne za ku ji tabbas kwarai da gaske Rarara ya saki sabuwar waka game da shugaban kasar Niger watakan Abdurrahman Tchani, wanda a yanzu haka wakar ta mutukar daga hankalin mutanen Niger da ba su wannan waka da wannan mawaki ba. Tabbas kwarai da gaske Rarara ya wake wannan shugaban kasar Niger din watakan Abdurrahman Tchani, ya ce Niger fa sai Tchani. Kuma bayan haka kafin haka ya yi sabuwar waka game da shugaban ƙasar Niger ɗin wanda ya cici mutuncinsa yana ci mai bakin uwa. Tabbas kwarai da gaske 'yan Niger fa sun fara dawowa da wannan mawaƙi martaninsa, wanda a yanzu haka ne tabbas kwarai da gaske za ku ji Rarara fa ya ma janye waƙoƙin da yake shirin fitowa da wannan shugaban ƙasar Niger ɗin watakan Abdurrahman Tchani na alkhairi da yake shirin fito mai da su, wanda a yanzu haka ne ce zai juya waƙoƙin da aka biya shi yi wannan kwalitaran nan, to daman biyu ya sake a ciki. Wanda a yanzu haka ne za ku ji tabbas kwarai da gaske Abdurrahman Tchani fa bai ji daɗin wannan muhammad da martanin da wannan mawaƙan Niger suka yi ba, wanda a yanzu haka Fatin Niger ce fito da sabuwar waƙar da ta zagi wannan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. Mai saurare muna ƙarfin mai roƙonka da ka daure ka ringa gyara zama domin ka ji kanun bayanan da muke ɗauke da su a yanzu haka, daga daure kuma ka ringa biyo mu hakacin bidiyon nan ka danna mana subscribe da like da alamar ƙararrawa domin hakan shi ne zai baka damar samun ingantaccen bidiyon mu da zarin mun ɗora. Wanda a yanzu haka ne magoya bayan Abdurrahman Tchani sun bayyana wannan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara kai ya ƙara waƙe wannan shugaban ƙasar nasu fa da ya je duk waƙar da zai, amma kai ƙara waƙi wannan shugaban ƙasar Niger din watakan Abdurrahman Tchani. Wanda a yanzu haka tabbas kwarai da gaske Rarara wannan magana ta mutanen Niger ta mutukar sosa mai zuciyarsa sosai, ya fito ma yana magana yana zage-zage akan wannan shugaban ƙasar Niger din watakan Abdurrahman Tchani. Tabbas kwarai da gaske fa Rarara ya janye waƙoƙinsa game da wannan Abdurrahman Tchani wanda yake shirin fito mai da suna alkhairi, wanda a yanzu haka ba abin da za mu ce mu Rarara saboda mu muna goyon bayan sa, sai dai Allah saka mai da alkhairi. Wanda a yanzu haka ne tabbas kwarai da gaske za ku ji Rarara fa a Niger din ma ga wanda yake yi ruwan haɓararren shugaban ƙasar Niger din yake yi wato Muhammadu Bazoum. Bayan da haka Muhammadu Bazoum ya mai cututtuka daban-daban kafin a samu wannan akasin da aka zo ana juyin mulkin nan, wanda a yanzu haka tabbas kwarai da gaske za ku ji Abdurrahman Tchani ya yi nadamar juyin mulkin nan da aka yi, wanda a yanzu haka ne fito yana ba wannan ruwan hambararren shugaban ƙasar Niger ɗin haƙuri. Tabbas kwarai da gaske ya fito yana ba wannan shugaban ƙasar Niger ɗin haƙuri da ya sauka shi ma da kan mulkinsa ya ba shi mulkinsa, shi ma kansa ya san abin da ya bai kyauta ba. Mai saurare nan muka kawo ƙarshen takaitaccen bidiyon namu da muka kawo muku. Muna godiya masu saurare, mu huta lafiya.